Alaikum. Zan nuna muku wannan bidiyon, amma idan ka san ba za ka yi sharing ba, da Allah ni ba ni so ka kalla. In har ka tabbatar ka kalli daga bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe, to ka tabbatar za ka yi sharing ma abokananka. Dalili na guda ɗaya shine zan so ka ba wa kowane abokinka ko wani abokin chatting ɗinka dama in ya ga yana da interest da zai amfana da wannan dama. Duk da dai this week ba na wani jin daɗin nuna muku wannan dashboard ɗin. Shi ne ma dalilin da ya sa na bidiyo don na nuna muku dashboard ɗina. Na tsaya ina yin time mining na Telegram, gashi na yi rishin sati ban cimma abin da na saba cimmawa ba. A duk satin duniya ina yin tax ɗin da baya gaza $10, amma wannan satin ban san me yasa invoice ɗina ya zama za a biya ni ƙasa da $7 ba. Ko $7 ban iya yi ba a wannan satin. Mafi ƙarancin tax a ce a kwana 7 ɗin da za a yi invoice, a ce na yi making $7. A ce kowace rana na san damar da na yi tax ɗin $1 ne. So amma this week bari ku ga. Idan ka biyo ni ka ga na duba wannan wurin, kamar yadda kuka gani, wannan layukan zan taɓa zan nuna muku wani abu. Zan zo in taɓa wannan wurin. Wannan payment ɗin idan na duba kamar haka, sai ku ɗan jira ya loading. Kalla ka ga. Invoice ɗina za a turo min ne. Wannan ingantacciyar hanya ce. Kar ku ɗauka wannan samfur ne ko kuma wani abu. Wannan hanyar muna amfani da ita ne duk sati muna samun waɗannan kuɗaɗen. Wannan satin za a turo min gobe kenan idan ka yi lissafin saura awa 19. Za a turo min ko idan kuka duba invoice ɗina ne na receipt da aka cire. Ana cirewa ne duk bayan kwana 6 sai a tura maka a ranar na 7. So kamar yadda kuka ga payment method ɗina na saita item ne. Akwai wani sirri akan item da na saita. Ga wanda yake son ya san wannan sirrin zaɓen payment method na item. Da ina amfani da wasu method ɗin ne wajen receiving. Na mai da item ne saboda wani sirri da ake samun wani ƙarin kuɗi idan ka yi wani amfani da shi item ɗin. Wanda yake so zai iya bi na a private domin ƙarin haske akan wannan method ɗin. Amma yanzu ba shi zan faɗa muku sirrin ba. Mu tafi next shine idan kuka duba gashi nan total paid ina za a biya ni. So idan ka yi duba ka taho za ku ga gashi nan gobe ko gashi yana pending. So compare to idan ka taho kun ga wannan shine invoice na da suka cire mini saboda ban yi tax sosai ba. So idan na komo wurin da muke gadara da shi kuma muke samun waɗannan kuɗaɗe shine wannan wurin kamar yadda kuka gani. So idan ka taɓa shi zai loading page ɗin. So a wannan page shi kuma wurin da muke gadara da shi wannan wurin ne. Sauran wuraren ana samun kuɗi da su, amma wurin gadarar mu gashi nan. Wannan tax shine abin alfaharin mu a wannan shafin. Idan na taɓa shi kamar haka zai ƙara nuna min shi, sai in ƙara taɓa shi kamar haka. Idan na jira ya gama min loading, zai min loading waɗannan tax da kuka gani. Duk tax gasu nan za ku ga abun da za na samu a kowane tax idan na gabatar. So wannan shine gurin da muke alfahari da shi kuma muke samun manyan kuɗaɗe a kowane sati. Zan so ku yi sharing ne saboda duk wani mai interest zai iya zuwa ya yi shi ma ya samu. Ba fa abin mamaki bane idan na ce maka duk satin duniya za ka samu sama da $50,000. Idan za ka yi tax ɗin da ya kai $10 a kowane satin duniya. Idan ka yi times 4 kuma ka yi $1 a misali ma a ce 1,300 ne kaɗai a misali. Idan ka yi estimate za ka samu sama da $50,000 ne. So tax ina yau kun ce na wannan satin kun ga iya abin da za a yi bayani kamar da na je na nuna muku. Saboda ban yi wani aiki sosai ba. Na yi ta yin type swap while kuɗaɗen da nake samu na manta da su. Ba kuma na manta da su ba, na manta cewa tax ina idan ban yi aiki sosai ba zan iya samun payment mafi ƙaranci ne. To wannan tax da ake yi ba a ko'ina ake yi ba sai a time block. Zan ajiye muku link a description na wannan bidiyon. Zan kuma ajiye muku link a comment section na wannan bidiyon. Ku duba comment section da ku tarar da link. Da ma link na bidiyoyin yadda za ku je ku yi register, da link na bidiyo yadda za ka yi tax, da link na bidiyo yadda za ka saita withdrawal methods. So a withdrawal method na yi amfani da wasu withdrawal method ne na nuna muku ba item kamar yadda na faɗa muku ba. Amma ga wanda yake so ya yi amfani da item zai iya min magana sai na nuna masa ko kuma na ba shi bidiyon yadda zai je yi register da item ko kuma na faɗa masa sirrin amfani da item wajen withdrawal method. So ba lallai sai ka yi amfani da item ba, za ka yi amfani da sauran withdrawal method da za ka gani idan ka je saita withdrawal method. Amma ku zo ku samu bidiyon. Idan ku duba comment section da ku tarar da link na yin register, da link na bidiyo, da link na yin tax. Sannan za ka yi searching sunan da ke kan background na wannan bidiyon. Za ka yi zuwa ka yi joining channel namu da duk wani social media account ɗinmu domin samun update irin waɗannan masu kyau kuma legit kuma ingantattu. Wannan time block ana samun manyan kuɗaɗe. Kuɗaɗe na gasken gaske. Za ka kuma riƙe shi a matsayin aiki ya zama maka hanyar samun albashinka. Duk sati za a biya ka idan ka haɗa abin da za ka samu famount kuɗaɗe ne masu yawa. Idan kana samun $50,000 a satin duniya, ina ga kuɗi ne da za su ishe ka a duk watan duniya kai sorry. In kana making 50,000 za ka iya kashe manawoyin gabanka da dai gwargwado. Kuma abin da ake buƙata internet connection, data da kuma wayanka sai caji. This is 4 things da ake buƙata. Waya,
caji, internet connection, sai data. So shine kawai abin da za ka yi. Tax ba wani wahala suke da shi ba wajen gabatarwa. Kamar yadda na faɗa muku, in ka san ba ka yi sharing wannan bidiyon ba kar ka kalla. In kuma ka kallo shi har zuwa ƙarshe ko kuma ka fara kallon sa, to ka cika alƙawarin da ka ɗauka na za ka yi sharing. Wannan hanya ne da kar ka yi mugunta ma abokinka. Ta iya in kai baka da interest ɗin yi, shi yana neman legit ingantaccen hanyar da zai riƙe aikin da gaske kuma yana samun manyan kuɗaɗe. So wannan dama ce da aka iya amfani da ita sai ka samu waɗannan damammaki. So kar ku ce na cika ku da surutu, but wannan hanya ce da ake samun kuɗaɗe. Wanda mu ma wanda muke yin gadara da online free money, gaskiya wannan ita ce gadarar mu. Saboda free ne, ba ko sisi za ka sa ba, just your time. Give your time to do the tax. Idan har za ka iya performing tax more than yadda nake earning per week, za ka iya samun fiye da ni. Saboda ni ina managing time da nake da shi ne saboda commitment nake iya making wannan $10 per week. So kai za ka yi more than. In kai more than, to kaga you can earn more than me. Kuma kuɗinka lafiya lau ake turawa. So idan ka yi gaban wannan bidiyon ya burge ka, ka yi liking, ka yi sharing, ka kuma yi mana subscribe a YouTube channel namu. Sannan ka yi joining WhatsApp channel namu da kuma Facebook group da page namu na Facebook. Ka kuma joining Telegram channel namu domin samun ingantaccen updates a ciki, daga airdrop zuwa duk hanyoyin da ake samun free money online. Akwai su legit a duk waɗannan shafika namu. Wannan wata babbar dama ne za ka iya riƙe ta fiye da ma sauran damammakin. Saboda idan ka yi making ɗinta, za ta iya zama wata hanyar da za ta canza maka akalar rayuwa. So mun gode. Ku huta lafiya. Kamar kuma yadda muka faɗa muku, za ku iya samun link a description ko comment na farko na wannan bidiyon, ko kuma ku yi searching sunan da ke background na wannan bidiyon a Facebook, ku yi joining ɗin page mu da group ɗin mu. Sannan za ku ga link na YouTube channel ɗin da kuma sauran social media account ɗin mu, za ku yi joining domin samun duka updates. Sannan you are allowed to contact us in private domin neman shawari ko kuma ƙarin haske ko ƙarin bayani.